أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan safiya. Yau insha Allah muna dauke da tallan magani kai tsaye zuwa gare ku, maganin da muke ganin insha Allah zai taimaka kwarai da gaske wurin inganta rayuwa. Yau za mu magana akan abubuwa guda uku, shine ciwon naƙuda da kuma ciwon ciki bayan haihuwa da kuma ciwon ciki da mata suke fama da shi a lokacin da suke al'ada. Wannan lalura ce wanda Allah ya sanya ɗabi'a a jikin mata, to amma kuma kar mu mance babu wata lalura da Allah ya jarabi bawansa da shi face a ga mafita a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka san maganin ka sani, in baka sani baka sani ba. To alhamdulillah nan a al-ma'ruf mun jima muna gwajin magunguna, kuma wanda muka gwada muka ga cewa yayi aiki shi muke fitowa mu tallata kai tsaye ga al'umma. Ba ma wani ɓoye-ɓoye da sakaye kawai tallan maganin muke yi kai tsaye mu ce ga maganin kaza, saboda mun gwada mun ga yana aiki. Kamar misali maganin ulcer da basir da kuma na kansa da muka gabatar da tallansu a kwanakin baya, duka sai da muka gwada muka tabbatar cewa yana aiki, domin mun samu shekaru muna gwaje-gwaje da kuma bayar da magunguna kafin mu fara fitowa a YouTube mu fara yin magana akan magunguna. To yau magana ce akan maganin ciwon naƙuda da kuma ciwon ciki bayan haihuwa da kuma ciwon ciki da mata ke fama da shi a lokacin da suke al'ada. Tabbas wannan magani mun jarraba shi mun ga yayi, kuma kamar na faɗa yin sa da amfana da ake da maganin shi yake ba mu ƙarfin gwiwa mu fito mu tallata shi a YouTube. Da magana dai kamar ku sani shine Malam Abubakar, a jagora na wannan cibiya na bincike da kuma haɗa magunguna na Islamic medicine, al-ma'ruf medicine kenan. Muna ba da wannan magani a naira 5,000, haka muke ba da wannan magani idan ka zo ka same mu. Amma muna yin promo wanda muke so idan mutum ya shiga wannan promo din zai samu wannan magani cikin sauki. To ya ake wannan promo din? Za ka samu maganin cikin sauki kuma za ka same shi ne akan farashi naira 2,000 kacal. Idan ka sai wannan magani a hannun mu 5,000, a dai inda kake a Najeriya za mu iya tura maka shi mu 1,000 kawai za ka ƙara a kai kuɗin mota, ya kama kenan 6,000 kenan. Amma idan ka sai wannan maganin ƙarƙashin wannan promo ɗin za mu baka shi a 2,000, sannan ga 1,000 na tura maka shi a duk inda kake a Najeriya, wanda ya kama 3,000 kenan. Kaga maimakon 6,000 ka samu ragin 3,000, ka samu ko kin samu wannan magani akan naira 3,000 kacal zai zo gare ki. Ya ake wannan promo ɗin? Wannan promo muna yin shi ne ta hanyar YouTube channel ɗinmu. Abinda za ka yi shine ka buɗe YouTube ɗinka, idan ka shiga YouTube sai ka rubuta wannan suna na wannan a channel ɗinmu, al-ma'ruf TV. Al-ma'ruf TV za ka sa a wurin search ɗinka. Idan kai sacin ɗinsa ka gan shi sai ka danna subscribe. Subscribe shine wannan jan alama da za ki gani ko za ka gani a gefen wannan bidiyo ko kuma a gefen shi wannan channel ɗinmu idan kin buɗe channel ɗin. Idan ka buɗe channel ɗin za ka ga wani, sai ka nemi wannan bidiyon da kake kallo a halin yanzu ne, wannan taken maganin rage zafin ciwon naƙuda. Idan ka nemi wannan bidiyon ka buɗe shi, in ka buɗe shi sai ka kai subscribing, ma'ana ka danna wannan alama na subscribe, za ka gan shi ja ko za ki gan shi ja a gefen wannan bidiyo, a gefen damanki na wannan bidiyo din. Sai kuma ki danna wannan ƙararrawa da zai fito bayan kin danna shi, da sai ki koma can ƙasa ki comment, ma'ana ki bar saƙo a inda ake rubuta saƙo. Za ki bar saƙo ne da cewa kin yi subscribing ga wannan channel ɗin, kuma kina buƙatar wannan magani ko kana buƙatar wannan magani, kuma sannan ga sunanka, sannan kuma ga namban wayanka. Idan na WhatsApp ne namban wayan naka, ka shaida mana cewa a WhatsApp za mu tuntuɓe ka. Idan kuma kiran kake so mu yi, ka shaida mana cewa mu kira ka a wannan namban wayan. Insha Allah mu kuma za mu wawaye ka a cikin awa 24, za mu kira ka insha Allah da mu tattauna yadda za a tura maka wannan magani. Mu ji ina kake, kuma sannan guda nawa kake buƙata, sannan ka biya a tura maka wannan magani. Wannan kawai shine promo ɗin da muke yi, kuma shine kawai rajistar da muke buƙata ka yi ka samu farashi mai rangwame akan wannan magani, ko ki samu farashi mai rangwame akan wannan magani. Idan baki san da ake subscribing ba kuma kina buƙatar wannan magani, to ki nemi wanda kika ga cewa kin amince da shi kuma yake ya san kan YouTube, sai ya nuna miki yadda ake subscribing din. Amma idan kin bi bayanai a hankali za ki ga cewa na miki bayani. Idan kika ga akwai alama za ki ga yana fitowa a gaba na yanzu nake magana nan,
to shi ake bukata ki danna. In kika danna ƙararrawa zai sake fitowa shi ma, sai alaman ƙararrawa shi ma sai ki danna shi, sai ki koma ƙasa ki comment ki bar number ki da sauransu. Insha Allah za mu kira ki domin ganin yadda za ki samu wannan magani. Wannan da shine a takaice yan uwa. Daga wannan karan da bai kamata insha Allah ki bari ciwon naƙuda ya azabtar da ke ba. Sannan daga wannan karan kar ki bari ciwon hailan ki kuma ciwon ciki na haila ya dinga damun ki. Abu ne mai sauki wurin magance shi. Haka nan ciwon ciki bayan haihuwa, wannan karan ya kamata a ce insha Allah da wannan magani kin samu sukuni a kansa. Muna fata Allah ya taimake mu, sai mun gan ku insha Allah. Assalamu alaikum.